haba baba wani me akai to da akai haba baba gani to ya akai ne akwai magana ne ko to tombe ana ba inda zani sai kaje ka karbo min me kamera hannunsa baba baya san tashin hankali ya guyi wace kamera ta ba taba bace ba ya guyi ni fa bazan yadda ba ni fa ba inda zani bazan yadda ba har sai ka karbo da Allah ba inda zan to kaje ka karbo min kana kallo fa ya ture ni ya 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 baba sun tashi hankali baby ki yaguri ni fa bazan yadda ba ki yaguri ba inda zani bazan yadda ba kaje ka karbo min to Oh!